ba kai manaja kakkare na mun duwayo mana nawa ka ce in baka da ka ce in na baka miliyan 10 za ka tura mu miliyan 9 ka ce daga baya miliyan 8 kuma yanzu miliyan 8 din ma ka ce ba ta tawo ba wallahi ba zai yi ba wannan ai renin wayo ne ban sai renin wayo fa a Alo? Alaikum salam. Manaja ya gai? Ya gari? Lafiya lau. An tashi lafiya? Lafiya lau. Kudin nan fa har yanzu an samu Allah ya ba ne to. Eh? Ba ne to har yanzu wallahi. Ko ga ji ba za a rufe karɓar kudin nan. Sai ake ciki. To yanzu ya zai? Yanda za a iya gurin ka wallahi. Gaskiya ka daure ka samu kuɗin na a To ai cikin. ka san ba laifi na bane inda dan kadi ne ana tun na tura ma kudin ka tuje ne to ne. To yanzu ya zai? Ya zai an kusan rufe abin nan kuma ka san yace Unity ba da ba kwaran ne to da kiston ne da tun an tura ma kudin ka tun ji wallahi. a kawai ni dai kai sauri dai ka shiga mun da Amma dai ka ni san ba zan yi asara ba ka gane. To ba za ka asara ba ka san dai ba laifi na bane in dan kadi ne ai da tun je na tura ma. To nawa ka ce in baka? Kace za ka bin miliyan 1 dan tura ma miliyan 1. To kuma mun yi kasan mun yi waje wannan da kai ta ya za ka yi mun irin haka eh Ba ba laifi na bane na gama network ne babu. to kai sauri ni dai ka shiga mun da Allah kai kuɗi hakuri. ba zan yi asara ba ka ji wayo marata to dolan kama ko ba dan Allah ba dolan kama ka higan mun ma da kuɗi nan babu ruwa na yanzu kuɗi a hannun kai ni babu ruwa na babu wata magana da za ka gaya mun ka ji haura mun figar a kulle to shikenan wannan masifa da nake kama wannan masifa da kuɗin ma na tura ku sai gaba eh ta za ya haka eh kin yi rin mun Salamu alaikum. Baba, ina kwana? lafiya lau Yayi lafiya. lafiya lau Wai na ga tun ɗami baba sai kai kawo kake ta yi lafiya baba. to ina ba za ka gane kawo ba bankin nan na tura musu da kuɗi sun ƙi shigan mun da kuɗi yanzu ya zai Wai har yanzu kuɗin ba su yi ba ba. su yi gaba to ni ya zan yi Na ji mama tana ce mun tun jiya ka tura kuɗin nan banki kuma na ji an ce har miliyan ma bi ka bai kyauta. na bayi kuɗin ne ya ƙi shigan mun da kuɗi ga yi an kusa rufewa ya zan yi kaga je gidan gonan nan ka duba mun yanzu aka ce an ga shanu sun yi tumatir nan ka duba mun ka ga yake kai sauri kai sauri na ce To shi kenan baba yanzu. sauri wayo marata. Saboda tsabar yawan mutunci na tsohon kuɗi ma a ce an daina karɓa yanzu niyyar kaina ne manaja in zo in ke ruwan kula da kaina abu wannan ai ba adalci bane mu ba su mana adalci ba ran kira alhaji ba da nasu Yanzu mama wannan ba ce bankin nan sun sa. wannan musiba da mai je kama wannan musiba Salamu wannan alaikum, da baba. rai ta yi ya aka yi dana Na je gidan gonan nan na baya. Wallahi na tare sun cinye tumatir nan gaba ɗaya. Baba! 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 Wannan tsawa da ba ruwa. Baba! Baba! Wannan tsoho wallahi sai na ɗau adda na ɗau takobi na shiga jeji na fara baba na haya ne gaba ya ce wannan ba fulata ne ba ya ke da halin fulani. Baba! Baba! dana me kace ina kuɗin ne Baba ba ta kudi ake ba ba. Baba, miliyan goma baba, miliyan goma baba, miliyan goma kai baba, mu je gidan kai ni gidan gona ka kai ni gidan gona kai ni gidan gona kai baba. Mu je hello manaja alhaji ba da wasi ya kai ne maganar canjin kuɗin nan ko an rufe kuma sannan yanzu kaga kuɗin nan ba a wannan ɗinsu ba an ne an rufe wannan irin renin wayo ne na ga ba kudin ruwa ba har abin da ya fi kudin ruwa na ga na sa maka akan kudin nan kuma yanzu ka ce mun an rufe miliyan nawa na baka to saboda ka bin miliyan 3 zaka ke mun wani fada an
an riga an rufe to yanzu ya za a yi. Hello? Hello? Ama ka da yayi Shike nan baba mu je mu gode wallahi ga gonan nan kaga dai abin da yake faruwa baba ya ga kaga dinnan su ci ne ga duba ka gani tumatir ma da kai na bana gaba ɗaya a hankali baba ku kwantar da hankalinka baba ba ya gaje ba wannan alayyahu zan sa a zo a kwashe ma baba zan sa baba Allah ya sa ba ta ciwon ne tashi ba shikenan daga magana da lamu wannan ba ya sama wahala 5,000 zuwa gobe. Su ba mahaukata bane idan kai mahaukaci. Oye,